Lancaster on the mix. Ki daina kuka yarinya, ki daina kuka dan Allah. Wannan sako ga iyayenmu ne, talauci kun ji ba hujja bane. Da kuke ɗaukar ƴaƴan ku mata kuke tura su manyan birane. Dan dakata mai sauraro kaji, ga labarin wata yarinya kaji. Sunana Lantana Garubati, shekaru na 10 da haihuwa. Mahaifina Badukuri ne, mahaifiyata mai surfe Hauwa. Tun bayan mutuwar mahaifina, 'yan uwansa suka yada mu. Ni da mahaifiyata muke faɗi tashi domin dai mu ciyar da kanmu. Injin ɗin da muke zuwa surfe ma sharri akai mana aka tada mu. Basu suka yawa a kanmu. Wata rana kawar mahaifiyata Saude ta zo da shawara gare mu. Albishir ta zo da shi gare mu. Ta ji uwale ta zo daga birni, kuma yaran aiki take buɗa, wanda za a kai su aikatau. Duk wata kuɗi su har haɗa. Ni dai dama mu daina zancen, yallaɓai ba na son tuna baya. Yarinya na ce ki daina kuka dan Ranar Litinin muka birni mun tafi ba a san ran umma ba. Mun iso cikin Kaduna da yammaci, washe gari sai aka rarraba. Mu 27 aka ɗauko, mafi yawansu duk ban san su ba. Manya da ƙanana ba su kai ni ba. Washe gari aka kai ni can GRA, gidan wani hamshaki babba. Daga ni na ya ce ya samu diya, ni ko a raina ce na ga uba. Min alkawarin zuwa makaranta daga matakin farko har gaba. Matarsa ce ta sanya sangwama, wai dama ita ba ta so ni ba. Haka dai muka ci gaba da zama, ni ma a raina ba ta minni ba. Makaranta na fara na gaba, na bar gidan har yau makaranta ban koma ba. Daga nan aka mai da ni gidan wata ma'aikaciyar asibiti babba. ce ki daina kuka dan a gidan ma'aikaciyar asibiti rayuwata ta fara sauyi. In zan ci abinci da nama da rana, inda safo ko shayi da kwai. A gaskiya ta na kula da ni, sutura kaya na har da na sanyi. In ta fita da safe sai dare, don aikacen gida nike yi. Har ta kula da 'yarta ni nake yi, rarrashi ta barci har ta yi. Mijinta baya zuwa aikin komai, ko da yaushe zaman gida yake. Wasu lokutan yayi min maganar batsa, idan na faɗa kuma kora ta ayi. Wata rana ya biyo ni har cikin ɗaki, na rasa ma ya zanayi. Ya ce idan ban bashi haɗin kai ba, to lalle kora ta za a yi. Ƙarshe ya lalata rayuwata, kuma ya ce ba abin da za a yi. Ina roƙon gwamnati ta bi min haƙina a wajen wanga azalimi. Allah sarki, ki daina kuka yarinya, ce ki daina kuka dan Allah. Wannan sako ga iyayenmu ne, talauci kun ji ba hujja bane. Da kuke ɗaukar ƴaƴan ku mata kuke tura su manyan birane. Ki daina kuka lantana yarinya, lantana ki daina kuka lantana.